kin ce amana ta ban yafe ba bayana fada miki na fada miki kin ga ko sun so su raba ni da ke ba za su ya ba majnuni na zama kan kaunar ki ba zan joya ba me kike nema in baki komai ba za ki rasa ba kin koya mini soyayya a baya ban saba ba tausaya wurai don Allah naga kamar ba mu dace ba kin min hakan baki kyauta ba kin ce amana ta ban yafe ba bayana fada miki na fada miki kin ga ko sun so su raba ni da ke ba za su ya ba majnuni na zama kan kaunar ki ba zan joya ba me kike nema in baki komai ba za ki rasa ba kin koya mini soyayya hands up. So, wait, put that. Don't shoot or follow me. When you try to shoot me, I'm gonna kill your brother. I know you have your own ethics and you know your ethics. Don't follow me. Stop where you are. Or else I'm going to kill your brother. Hello? Hello, Jafar. Kana ji kana ina? Ina gida. Kana tsika ji abin da zan gaya ma. Kana ji yanzu nan ka tafi police station din area ka yanzu nan ka tafi kai report ka ce an sace babar ɗanka. Police station? Sace mashin da aka yi? Ba sacewa aka yi ba. Kai dai kai abin da na ce maka yanzu. Amma menene yake faruwa? Me yasa zan je police station? Look, wata matsala aka samu yanzu haka babar ɗanka yana hannun 'yan sanda. So kafin su bincike su gano babar ɗanka ne su kuma gano cewa araman kai ka riga kai wata karanci idan kai police report ba za ka shiga matsala ba amma muddin suka gano naka ne ka aramin za ka shiga cikin matsala kuma ba na sha'awar haka lalle kai sauri ka je kai report yanzu nan. To shikenan. Hafsa, kin gabar abincin nan kawai. Idan na zawo zan ci. Me faru? Wallahi mashin ɗina aka sace. Shi yasa zan je police station. Sanda ko? Eh. To me yasa shi ba zai je da kansa ya rufa din ba sai kai? Hafsa, mashin ɗina ne fa wannan. Kin ga tun da har mashin ɗina ne ni ya kamata in je police station na yi report ba shi ba. Kawai sanda ya siya da mashin din nan. Kawai kan ma ka wani wahalar da kanka. Ya riga siya da mashin. Ina ga dama dalilin da yasa ya zo ya karɓi aron mashin ɗinka kawai saboda ya je ya siyar yayi wani buƙatarsa. Hafsa, sanda ya wuce haka. Sanda ba zai taɓa sayan man da mashin ba. Kin ji ko? Bari ne sauri na ci. In same shi.
Yassa, samun duba lungu da sako ba mu gan shi ba. Yadda gidaje ba su da yawa a nan unguwar. Dole ko wani kangon shiga ko kuma wani gidan. Don haka sai mun tsefe duk gidan da yake unguwar nan. Yassa. Ku yi musu waya su zo su karaso da mota su ɗebe wa'ancan shauran mutane. Okay, sir. Su tafi da su. Okay, thank you, sir. Hello? Hello Sanda. Ya akai. Muna buƙatar ka da gaggawa. Me ya faru? Za a mai Amira aiki. Sannan kuma ana buƙatar jini. Okay. To babu matsala gani nan zuwa. Okay to. Allah ku yi haƙuri. Allah ku ci tsoron Allah. Kakai, ɗan rike mun ba. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Zan fa kashe ki ba, zan kashe ki ba, bana wasa wallahi. Ke? Allah ku ci tsoron Allah. Ku ci tsoron Allah, ku cutar da ni. Idan baki shiru wallahi za kashe. Allah ku taimake ni. Gani na fito. Amma ban ga kowa ba fa. Kana ina? Ali ban ga kowa ba. Ni kake gani ba mafarki kake ba. In ya so za ka wani abu ka zo ka zo, ai ba ka ce ka ba ko? Ka kashe ni dan Allah, dan Allah ka kashe, dan Allah ka kashe. Ka kashe da Diana kashe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau dalilin da yasa zan jawabai na farko dai yau za mu tafi hutun sanda mun kammala season 3 so season 4 za mu da muku da shi nan ba da daya ba saboda yanzu haka ana ta fafata shooting so muna yau kowa da kowa fatan alkhairi a koda yaushe muna alfahari da ku masoyan mu a ko ina kuke saboda ku ne mu so ga waɗanda dama ba su da channel din ba su subscribe ba yacce za su san ranar da za mu dawo shine su shiga YouTube su searching Dadi Hikima TV za su ga channel din tana da subscribers wajen 300 so na ita ce channel dina a nan kaɗai za ka samu sanda sai abu na farko na ƙarshe kuma muna taya ɗaukacin musulman duniya baki ɗaya murna da zagayowar haihuwar shugaba fiyayyen halitta Muhammadar Rasulullahi. Assalatu wassalamu alayka ya nabiyullahi, assalatu wassalamu alayka ya nurullahi, assalatu wassalamu alayka ya habibullahi, assalatu wassalamu alayka ya aqibullahi, assalatu wassalamu alayka ya ahmadullahi, assalatu wassalamu alayka ya nurullahi, assalatu wassalamu alayka ya Muhammadar Rasulullahi,
assalatu wassalamu alayka ya mai sallah, assalatu wassalamu alayka ya wanda ya karbo sallah, assalatu wassalamu alayka ya wanda ya kawo lokaci. Ina so ku je ku ballo reshe kan darbejiya tafka kamar guda 8. Wannan gayan za mu kwana da shi a zaune ko idan sai rufe. Ku ta loda ma jakuna sai ya daina fahimta komai na duniya. Bai bacin ba an ki ai bacin me an ki ai Lokaci. Kalle shi a gona. Lokaci. Ana dadi hikima inkiya abale sanda ranar 3 ga wata mai kamawa da yardar mai duka za mu fara kawo muku web series ɗinmu mai suna lokaci. Saboda haka muna kira ga masoya da ku hau YouTube ku sacin Tijjani Asasi channel, ku yi subscribe sannan ku danna kararrawa da zara an dora ku zama na farko masu kallon firimiya. Ranar 3 ga wata za a dora tun ɗan lokaci a channel ɗin Tijjani Asasi. Muna godiya sosai. Allah ya bamu da manzon Allah. sallallahu alaihi wasallam.